أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القتال مدنية وهي 39 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنه سيئاتهم وأصلح بالهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت قدمنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. غاشي الله سبحانه وتعالى mai kowa mai komi gwani mai duhun dare da hasken rana da ganin dama da iyawa da iko da isa na sarki Allahu ya ba mu ikon halartar wannan masallaci na alqur'ani dake kofar sauri a wannan rana ta juma'ar ta yi daidai da 10 ga watan 3 shekara ta 2023 miladiya ta annabi Isa alayhi salatu wassalamu, kamar yadda masu tarihi suka ce, ba dan komi ba sai dan tunatar da kawunan mu, haduwar mu da mahaliccin mu shine Allah ne, da littafin da ya baiwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda malam ya tashi farkon suratul qital ko suratul muhammad a jerin surori. Wannan sura ita ce sura ta 47, wadda kamar yadda malam ya karanta ita wannan sura ƴar Madina ce, mai ɗauke da yawan ayoyi kaman guda 39, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Za mu karanta wannan littafi, abinda za mu faɗa ya zamo daidai, Allah ka cika mana lada wanda za a yi kure saboda ƙarancin ilimi, kuma Allah ka yi mana gafara. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da ibadunmu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ce, alladhina kafaru, ka sani wa'innan da suka kafirce ma dokokin Allah su ne ake ce ma kafirai. Wasaddu an sabilillahi, suna toshe hanyar Allah. Adalla a'malahum, Allah ya ce dukkanin ayyukansu sun lalace, ayyukansu sun baci. Duk wanda ka ji an ce aikin shi ya ɓaci, to ya yi aikin ne. Ashe idan mutum ya yi aiki, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi hajji, ya yi zakka, ya je umara, kyautata ma uwa, kyautata ma uba, karatun alkur'ani na filfili cikin dare, sai kai wani abu, wannan ladan sai ta lalace, shine Allah ke magana ayyukansu sun lalace. Kai wani abu da zai bata ladan. Walladhina amanu, wanda da suka yi imani, wa amilu salihati, wanda suka yi ayyuka na kwarai, wa amanu suka yi imani, bima nuzila, da abinda aka sabkar ala muhammadin, ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da aka saukar ma annabi Muhammadu shaida daga gun Allah ce wa huwal haqqu, shine gaskiya. Kuma wannan abin da aka saukar wa annabi Muhammadu, shi abin da ake ma nuni shine alqur'ani.
to ya zo ne min rabbihim daga wurin Allah mahalici kaffara anhum Allah ce wa'annan da suka yi imanin muna kankarewa gare su sai ya atihim mihagun ayyukansu Allah subhanahu wata'ala ka taimake mu kai mu irin wannan baiwa dukkan mihagun ayyukan mu Allah ka kankare mana sauran rayuwa da ta rage gaba ka hana mu kuma aikata mummuna wa aslah balahum kuma sai a gyara musu halayen su zamantakewar su da dabi'un su da al'adun su da duk wani abin da zasu yi shi ne cikin gyara zasu yi shi ne cikin irin yadda Allah ke so Allah subhanahu wataala sai sake cewa yaya zalika bi'anna allazina kafaru tab'u al-badila wa allazina amanu tab'u kamir rabbihim kazalika mana kazalika yaribu allahu linnasi amsalahum fa idha laqitum alladhina kafaru fararabar riqab hatta idha asakaltumuhum fashuddu alwasaq fa imma mannam ba'du wa imma fida'an ayaushe hatta tara al-harb aw zaraha zalik gaskiya da gaskiya walau yasha wallahu lan tansara minhu Allah yabiya Allah yabiya walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd wallazina qatalu fi sabilillahi kuma falan yurilla amalahum Allah subhanahu wa ta'ala yace zalika wancan bayanin da kake ji bayanin da aka taho matriyan triyan ana gaya ma masu imani wanda suka yi imani da abin da aka sabkar ga annabi Muhammad wannan shi a gaskiya daga wurin Allah mahalici dalilin imanin Allah ya yi alƙawarin zai kankare musu dukkanin miyagun ayyukan su sai ya gyara musu halayen su zalika dalilin haka bi annal ladina kafaru su min su kafirai ittaba'ul batila su sun bi banna sun bi karerai sun bi abinda Allah baya so wa annal ladina amanu taba'ul haqqo min rabbihim masu imani su kuma sun bi abinda yake gaskiya wanda ya zo daga wurin Allah mahalici zalika mai sauraro yadda kaji haka yadribu llahu linnati amsalahum haka Allah yake buga misalai ga bayi daki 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 yace ya rasulullahi ya nabi Allah fa idza laqitumul ladina kafaru sad za ku hadu da kafirai fagen daga idan an futa fadribu riqabi a rika dukan wuya inda so ake aga an kai lahira to daga wuya abin da yayi sama a rika buga nan wurin yanzu ne kaga kato kasa kai saurara ka ji duk haukansa duk girmansa wallahi duk sadda ya taho yana hauka inda ya da sanda ka aje hankali sadda zai duka yana daga kan nan yana juye juye yana wallahi da kadiba nan mahada wuyan nan inda kana da ƙarfi ka goce mai sanda billahi lazim sai ka kashi rikice kai ko ba ka da sanda wallahi inda lahayen kato ne kaga kuma hannunka haka wallahi ina ga ma da haukansa yana tasowa in ka dace shi da hannunka haka wallahi sai ya kai kasa to Allah ya ce mu manzon Allah ku rika bugun wuya yuwa daga kai daga wuya abin da ya sama Allah ka samu cika da imani hatta idza asakhantumuhu har lokacin da kasa ta fara koyi ma'ana ta fara wari washuddal wasaqa sai a tsananta dauri kuma an kashe na kashewa duk wanda ake ganin wani jarumi ne an kai shi duk wanda ake ganin wani jarumi ne an kai shi to duk wanda aka tattara aka kama aka rike su duk yadda aka ce dole su mi kauya saboda sun bi sun ga ai wani ma an karshe wani ma an gama da shi an gama da wani fa imma mannam ba'du ko dai ai baiwa sun kama muku naku kun kama musu nasu to ku duba wani muhimmi guda nasu ku riki aye aye abada shi kadai ku ce to sai kun sako mutanen mu 20 sannan a saki wani shi kadai
in ba haka ba mu ku bari mu kashe shi ku kashe wayan daga dana a a ko ya za ai ai are kwa wa in ma fida'an ko kuma ai fansa kun gargaje su kun kama nasu madadin a tafi su zama bayi an tafi da su sai a ce to ana neman ai fansa ceto duk mutun dai za a biya naira miliyan 10 ai ta kaya kaya a dai samu a daidaita ka ji fa arna ne ake ma haka su yi fansa su ansu ɗan uwan su to yanzu ku arna ne ake kama ku ana daurewa bayan geza kuna fansa kuna karbo dangin ku da iyayen ku kuma masu yin wannan fa masu sallah masu yin wannan masu tsaya musulmi ne wannan abin Allah ne yace ai ma arna haka amma ba daga zuwa fagen daga ba ka rifta makahuri gora yana roran wake ka take mai wuya ka ce sai igiya daure shi can kana zuwa kai kuma ka kama wani ka daure kana ga wani dan wanshi ka ce to nawa zaka biya wa annan san ce muku nawa zaka biya ana fagen yaki Allah ya ce a hatta tara al harbu aw zara sai in an sabke shirdi daga kan doki yaki ya kare zalik gaskiya da gaskiya kenan walau ya sha'u Allahu shi Allahu da ya so lan tasara minhum sai taimaki karna akan ku walakin sai dai liyaqulu wa ba'dukum bi ba'rin ana kawo irin wannan ne dan ajarabci sashen ku akan sashi walladhina qutilu fi sabilillahi wa innan da suke yaki bisa hanyar Allah falan yadulla amalahum dukkanin ayyukansu Allah ba zai bata musu ba ya Allah ka kara dagar da mu ka taimake mu da jajircewa bisa wannan hanya taka kamar yadda kai alƙawalin ba za ka bata ayyukan masu kokari bisa wannan hanyar ba Allah ka mu irin wannan arzikin Allah ka gyara mu mahalayen mu Allah ka taimake mu da samun gidan aljanna Allah ka yi mu afuwa kamar yadda kai alƙawali Allah subhanahu wataala ka kara gyara mu mahalayen mu ka ba mu ikon kyautatawa irin yadda kake so sai Qur'ani kuma yake ce mana sayani wa yasluhu balahum wa yadkhuluhum aljannata arrafaha lahum Allah subhanahu wa ta'ala ce sayahdihim da sanuza ya shiryatar da su wa yuslihu balahum kuma a gyara musu halayensu wa yudkhiluhum aljannata a shigar da su aljanna arrafaha Allah ta'ala ka tanke mu kai aljanna wanda an yi magana shigar nan nata dan uwa sai ka zo wani irin tsakani da Allah ta sha bamban da ai magana shiga wuta wuta Allah kai mu tsari da ita eh duk wanda aka ce rayuwa ta kare na wuta ɗan uwa akwai matsala wuta ko ba ta lahira ba wuta ko ta duniya aka ce wani ya toye to in ka je ka tadda zaka ga abun ba kyau ba kyau mahaukaci ya cika shi kai ashe ce ai ba dadi kai Allah sauke sai Qur'ani ya sake ce mana me ya Na'am in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit qadamakum walladhina kafaru mana walladhina kafaru fata'asallahum wa arallama lahum zalika bi annahum karihu ma anzalallahu dakyaw fa abada malahum Allah ya sa albarka Allah ya sa albarka Allah subhanahu wa ta'ala yace ya ayyuhal ladzina amanu ya ku masu imani in tansurullaha yansurukum dan kun taimaki addinin Allah Allah zai taimake ku wa yuthabbit aqdamakum kuma zai tabbatar da dugadiganku masu imani a ƙara dagewa duk abin da yake taimako ne bisa hanyar Allah a dage ai tai dan uwa Allah ya muku sakayya da alkhairi Allah ya muku sakayya da alkhairi dan kwanuka makota duk sun ji shiru ba sa jin sautiyar mu dan matsalolin da aka samu kuma gashi nan bisa hanyar Allah an yi kokari an dage an gyara to Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma Allah ya sa a mizani
kada Allah gajiyar da ku mu ma kada Allah gajiyar da mu wannan aiki ne wanda za a yi tai har sai rayuwa ta kare maganar wannan aikin shi baya da girma haka yake duk wanda ya san aikin da yake mu Allah karka rika ganin ka girma karka rika ganin wai kai yanzu babba ne karka rika ganin yanzu akai kai kudi aje a ce mu wane ne kaza a wannan abin da kake yi dage ita yin shi akwai dalilin da Allah ya sa ya aje ka wurin kun baka san abin da Allah ya tana dama kan wannan abin ba shi yasa shi aikin Allah in dai aiki ne na dauka kalmar Allah to barkan jan kai kamar kai ya kamata ka dage kai shi saboda kai bawa ne na Allah gaskiya kamar kai dama kai ya kamata ka dage kai shi Allah ka samu dace albarka na bada alqur'ani walladhina kafaru wa inda suka kafirce su kuma wata asalahum Allah ce tabewa ce tare gare su wa adalla amalahum saboda me suka tabe ai duka ayyukan su sun baci ayyukan da suke yi sun baci sun lalace shi yasa tabewa ta tabbata gare su Allah ka kiyaye mu sai qur'ani yake ce mana yaya ta karanta karihu ma daga nan fa ahbada amalahum Allah subhanahu wa ta'ala ce zalika wannan bi annahum domin su karihu sun ki ma anzala Allah abinda Allah ya saukar me Allah ya saukar ko sun ki alqur'ani shi ya sanya ranar tashin alkiyama ana tashi za su je su tada duka ayyukan da suka yi sun lalace shine Allah ce akwai wani alƙawari wanda aka yi ba a bada amalahum Allah sai ya bata dukan ayyukan su Allah ka taimake mu karramu kai kahon mu inda za a lalata ayyukan mu dukkan tsulma-tsulma da duk wasu abubuwa da hange-hange da kalle-kalle da jiye-jiye wanda za su lalata mu aiki Allah ka nisantar da mu duk inda musulmi suke Allah duk abin da za a yi a ce aiki ya lalace Allah ka hana mu aikata abin ko menene afalam yasiru fil ardi mana afalam yasiru fil ardi فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها الله سبحانه وتعالى أفلم يسيروا في الأرض متاني باكوا تهيا أبايان قصا إن أنت تهيا أبايان قصا باسي كابر قصا كوبا باسي كابر قرن كوبا Luka zagayawa, rika dubawa, suwa na da suna da matsayi kaza, wanda a lokacin kuna yara, a lokacin kuna matasa, a lokacin da kana cikin gaba kana cikin hayyacinka, ka san wane ya rike matsayi kaza, Alhaji wane lokacin yana da motoci kaza, su Alhaji wane suke haraka kaza, kana gani irin yadda suke garawa. To amma kuma sannan sai ka duba ka gani, shine ake cewa ka duba din. Shin su waye? Sadda suke gaba sadda suke ka sadda suke ganiya suwa ke aikin Allah suwa ke aikin asha za ido kai kallo kuma karshen su da yazo ya kasance shine abin da ake ni akwai maza akwai mata wayanda su suna rayuwa ne in aka ce lokacin su yazo suna dauka lokacin kamar ba zai taba wucewa ba lokacin suna ganin kamar ba zai taba wucewa ba shine Allah ya ce fanziru ku sa ido ku kallo kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim wai na gabanin ku karshen su in yazo ya yake kasancewa da masu kyakkyawan aiki da masu mummunan aiki ku rika dubawa ku gani karshen su in yazo ya yake kasancewa wannan wata sata ansa ce aka ba dan adam ya rage naka zabu wanda kake so shin kana so karshen ka yayi kyau ko ci gaba da aikin kwarai kana son karshen ka kare yayi kyau ci gaba da mummunan aiki wannan zabi ne kawai masu mummunan aiki damarallahu alaihim halakar da su Allah yayi walil kafirin amsalaha shine karatun mu ko walil kafirin amsalaha suma kafirai haka musalan su yake karshen su in yazo Allaka suke fadawa haka Allah ke kashe su a cikin mugun aiki a cikin mugun yanayi rayuwa ka ganta cikin wani irin kaskanci cikin wulakanta Allah karka wulakanta mu a duniya
Allah karka wulakanta mu ala kira dan karkin sunayenka duk hanyar da ake bi a wulakanta Allah ka hana mu binta Allah duk abin da ke jawo kaskanci da wulakanci Allah ka hana mu aikata shi duk abin da ke sanya ayi kima ayi daraja ayi matsayi a samu daukaka duniya da lakira Allah ba mu ikon aikata shi ko mun wahalar aikin Allah ka cire mu ganin wahalar ka cire mu gajiya ka cire mu ganin gari Allah ba mu ikon yi dan kai sai Qur'ani yake cewa لك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم ذلك دليل ونن بأن الله مولى الذين آمنوا الله شيني مجب انتل لما رماس إيماني وأن الكافرين سوكو كافرين لا مولى لهم باسد مصوي basu da majibincin lamarin su duk irin abin da za a yi nan a duniya ana ai kungiyar kafirai ta duniya ai wane ne kiyama dai ta tsaya wallahi junansu zaka sandare kowa ta kan sheke ba mu masoyi ba mai taimako ba mai kama mu wani nafsi nafsi kowa ta kan sheke Allah kai mu lakira da imani gani na kofar sauri Qur'ani ke ba mu labari illa allazina amanu وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم الله سبحانه وتعالى إن الله كسن الله سبحانه وتعالى يدخل الذين آمنوا شيكي شغد دماس إيماني جنات أجدان الجنة ميكي دليل شغد سو وعمل الصالحات أيكي نقريكو سكي أجدان الجنة تجري من تات الأنهار ودقورم نرواسنا قدو أتكي والذين كفروا واندسوا كافر تسوكما زا أتي رسو يتمتعون كجدائي وشاشغلي كموري وياكلون سناتي سناشا كما تاكل الانعام كما يد الدبوبي كيتي سناشا اما سو وانم ذا اتي والنار مثوى لهم رايوا نا قاريوا وتا ايتاتي مكومنسو الله كيايين كذو دا الله اتي ما ينزو كاي تندا كتاشي دو وانا ابندا اكي تيوا نا دادين رايوا دنيا باك سانشي kana tashi sadaka tashi kasan menene abinci in kaji yunwa zaka ce yunwa kake ji a dauka a baka in kaji yunwa zaka dauko ka zauna ka ci in kaji yunwa ka san dada ka kai inda zaka iya zuwa ka nemo kai maganin wannan yunwai sai a ce an cire ka daga wurin uwa da uba an wurga ka kawai kana ta makaranta kana tangarere ne ba kanan a zage ka wani wuri wani wuri amma wulakanci wani wuri amma kazafi a ce shegu duk suke sace mutane marahin tuka ne ƙarai kuwa kai irin wannan rayuwar ka tashi har ka zamo mutum a irin wannan rayuwar kake har Allah ya maida kai mutum da wanda shi tunda ya tashi makaranta ma sai da za a dauke shi a kai shi aje ayi registration na makarantai bisa mota aka dauke shi haka aka gama rayuwar ma har ya gama karatun shi cikin jin dadi mota AC gida AC makarantar su AC duk wani abin da ake nufin dadin rayuwa ne kai ka san kai da shi ba dai bane ba ko kai ka hose ho abinci yayi tsami a ce ina almajiri in ka sa ka ji yayi tsami ba ka zidda shi saboda kwawa sai ka zo ka samu kanwa kawai sai ka zo ka sake dora shi saman wuta ka same kanwa ka balbada maka hauri gishiri kaji ya sake wani sauti na daban idan ne ka dura mu cikin ka kawai sai dai din dare wanda ji ya kwanta kusa da kai sai dai dum ita ma warin ta na daban duk haka aka yi wannan rayuwar to yau sai aka zama na cewa rayuwa ta kare kai wannan gaganiya da wahalar kai ana daukar ranka sai aka sa aljanna shi waccan gaganiyar da ana ciro ran shi sai aka sa wuta wai wahi morewa insha Allah to ɗan uwa
duk irin gaganiyar da za a inda yanan duniya ne inda ta birin an da yabin hanya Allah ne ko to karka kalle ta karka kalle ta rani da damara kowane lokaci lokacin sanyi da lokacin zafi dage kawai ita yi ma Allah yi kun bar ganin ka rade kana yi mai abin yana da abin biya wallahi duk ranar da ya sallama ya ce muka wani to ga sakamakonka farin cikin bai misaltuwa Allah ka samu cika da imani to wallazina kafaru wa innan da suke kafir cewa anan farayuwar duniya yatamattauna za su ji dadi wa yakuluna za su ci kama ta kulul an'am kamar yadda dabbobi ke ci a ci a sha a yi barbara duk wani abin da ya tare gaba to an yi karfin shi ko meye in shi abin ya yi karfin shi to yana da wanda yake da alfarman da za a ce amai da ya ce shi kaza ake so nan take za a ce to je wurin wani ce mun ci ai ma kaza an ji dadi an ci an sha an yi barbara kamar yadda ka san rayuwar dabbobi amma rayuwar na karewa duk jin dadin nan da kwanciyar hankali da mulki da matsayi duk abin da aka mallaka duniya sai Allah ce to wannan masawal wuta ce mu koma Allah ka kiyaye sai Qur'ani ke karanta mana cewa ka ayyam min qaryatin hiya ashadu quwwatan min qaryatika allati akhrajataka halaknahum falana siralahum afaman kana ala bayyinatin min rabbihi kana ala bayyinatin min rabbihi faman zuyyina lahu su'u amalihi وَتَبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ الله يسع البركة الله يسع البركة الله يسع البركة الله سبحانه وتعالى جوك عين ديوا من قرية دقى القريود بند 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 هي أشد قوة وند سنه القرية ننتمك سننن قرفي ددد واد وداتا دئسا من قرية التي دقى القرية كوانا akarajatka wanda muka fitar da kai a cikin ta amma duk dadewar su duk wadatar su duk karfin su basu gagare mu ba halakana hum Allah ta sai da muka halakar da su da muka zo wurin kashe su fala nasira lahum basu samu mataimaki ba gaskiya ne sun yi kururuwa sun nemi a kawo musu dauki Allah ce basu samu ba gaskiya ne afaman kana ala bayyinatin min rabbihi wanda ya kasance yana kan bayani da hujjoji da dalilai na Allah mahalici wanda in yace ayi haka yake da Allah ya ce a bari sai ya bari kaman zuyina lahu su'u amalihi yayi daidai da wanda aka kawata masa mugun aiki inna lillahi Allah ka raba mu da mugun aiki Allah duk inda mu'mini suke Allah ka raba mu da sha'awar mugun aiki duk wanda aka kawata ma mugun aiki bai fa ganin laifin duk kuma in aka zo aka ce wannan abin laifi ne duk hikima da dabara da totsewa da kwalangwashe da so yake dai a gyara abin saboda mai ai an kawata mai shi wattaba'u ahwa ahum sun bi soye soyen zukatansu masalul janna masalul jannati allati wa'ada al muttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asinin dakyaw wa anharun min labanin lam yataghayyar da'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما وقد أمأهم الله سبحانه وتعالى مثل الجنة التي وعد المتقون مثال الجنة والنند أكي الأول انت كما ستك أوا ما سجن صورا الله فيها أتكين جدا الجنة
anharun akwai koramu min ma'in na ruwa ghairi asinin ba mai zartsi ba wa anharun akwai wata korama min labanin ta nono lam yataghayyar ta'amuhu dan danan sa baya canzawa wa anharun ga wata koramu kuma min kamar na ruwan giya ladzatil lisharibina mai taushi mai dadi ga mai sha ba irin ta duniya bace ana hadawa ana batare ana hadawa ana batare ta hoshe ma makogaro karkajin magana ka tayi wani goro ga kanan kaga mutun yana sha ne bakin ya wani dososo musamman ma irin wannan burkutu take ko mi tace ko ba burkutu take ko bar me ya sunan nata haka yace burkutu haka nan take ko Allah subhanahu wa ta'ala ce giya ta gidan aljanna ladzatil lisharibina taushi dadi ga masu sha Allah ka taimake mu musha Allah shansa amma nan ta duniya mashayan nata idan ya dauka ya bada dul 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 ga gama nan daren ya matsi ya girgiza kai ba dadi ba abari are kwa idan kuma masu hankali ne na shanta da dan kofin su da ejarida su idan ya dauko ta ya zuba ga kofin sai ya aje ya riha saura ya bata tai ta haukanta sai ta sauka ta lumfasa ta koma normal sannan ya dauki kofin ya bara fur ya aje ya yi shiru shi kadai ke jin masifar da yake ji sannan ya bude jarida ya ci gaba da duba ana karantawa sai wannan hamamin da bala'in ya wuce can kuma sai ya dauko dan kofin nan sai ya kurfa haka yake bin ta stop by stop sai ya shanye kuma ya kara zuba idan ka zo ka tadda malam Bahaushe mahaukaci goga na hawa mai abun mamaki dan adam in ka zo ka tadda malam Bahaushe shi in ya zo in aka bata tas sai wannan kunwan kawai sai kama sai duwan duwan dul dul sai kara mai da kuma ai dole take da kushe ainihin makogaran in ana shan tayo da kullun sai ka ji sautin bai fita yadda ake so daga ji sai ka ji ya hoshe to giya gidan aljanna ita ba ta bata makogaro gaskiya sannan ba ta juya tunani ta duniya fa juyar da tunani take da mutum ya rika ganin kamar ana juyawa ka ga yana na hange-hange na leke-leke ya sake dagowa ya ce bari kuma wani bala'i ne bari a kara shi can ciki zai daure eh dun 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 sake korawa har ya kai inda in ya miƙe zai taka har kajin duniyar na juyawa sai ga yana gaba-gaba yana baya-baya yana taka yana daga kafa sama yana ganin wani tudu ne sai ya dora sai ya ji ashe ba tudu ba ne ƙarai kuwa bashe sa duk ko express kake in ka haɗu da irin wannan ka gan shi in dai har ka san kana ɗauka to kake dai hau mamashin mai rawuka ta ce daidai wajen lamuna shi ha naira dubu kai na daga brum brum kana hawa eh ka dubu a dari biyar sai to kawo karka kuskura a dauka dan giya laji sai ka lale kudin ka tukun kasa a jihu ai sakaran dan a taba ke dauka dan giya bai biya kudi ba sai ka zo gida ya sauka wurin sauka a haɗiye ta me saki ya tsari ka rasa inda za ka kama ka ashe kudin dole ka dai ka bashi
to amma in ka riga ka anshi kudinka in ya hau kuna ta yana rangaje yana fado ma inda aka tada wani bomb in kai whoop kaji kom ba a waiwaya gaba ake yi a dan giya da ka dauki dan giya wa ki dana sauraron sakar yadda zai ba ku ci to giya ta gidan aljanna ita ba ta sahara gaskiya ne sai mutum ya shawo ta sai ya zo ya diba duk mutane masu kima da daraja ya ta dura musu ashar dan sai ku kyale shi dan giya ci cikin giya kuma gobe din ya dawo ya koma normal jama'a na kwanan ku a laha lawa ne ba laha sai ka ga kai kuma ba je bane ta zage mu eh haka dan giya yake eh Aisha yasa aka ce ita giya da tata suna da amfanin wanda bai zaguwa ma haka zake shi ba a zuwa gidan giya mahaukaci ke zuwa gidan giya ya tsuguna yana hitsari duk dan giya daga tsaye ke hitsari in ya san abin da yake in ka duka kana duke wani sai zo farara ma hitsari billahi din ha ne ka jona ba da duku sa wani arne ya tsaye dinge fara ma hitsari yayi to sharka wai je kai wannan wace ki ba nan waje ba a ruwa yan ke wai ruwa yake Allah ka sauke Allah ka mu tsari da giya ta duniya amma ta lahira Allah sha sahaba dan uwa ka sha ga taushi ga dadi ga masu sha haka Allah ya ce gaskiya ne to dan uwa ba za a je a samu irin wannan ni'imomin ba sai an dage amma Allah aiki gaskiya ne sannan ni'imomin da duka ji Allah yana lissafawa ya tanada a gidan aljanna ba wani za a ware a ce to kai banda ku in dai ka shiga wannan ni'ima kuma an dace gaskiya ne Allah ka samu dace kuma abin ta ajibi ko ka ga ko gidan giya wallahi ko gidan giya zaka ga wai gidan giya ɗan giyawa ana nuna kishi na musulunci da kafirci eh kai ga wurin banza ka wai ɗan giya wani da kwalaban giya ga wani yana cin wani kafo eh a jos ina ga ko lokacin baban gida ne ko lokacin baban gida ko lokacin abacha ko dai lokacin ina kore baban gida ne ko abacha wani ɗan giya suna tare da wani shi ma ɗan giyan ne amma yare ne ƙabila ne na can wajen duk in suna tare duk wanda ya gatar da wani bisa teburin shi Allah ya kwala bai zauna kawai za a ci gaba tura ba sai ya saya abokin shi da ya ta tul wannan arnan jos ɗin can a bakinsa kawai sai ya kawo zagi Allah kawai ga annabi Muhammadu wannan ya duba ce kai annabi namu kaza ga annabi namu ya ce wallahi sai ka gane kula kawai ya daga ana shan ruwan nan suna yi suna yi can ko da ya gama da ya miƙe da kwalba kawai sai ya ba da fus ya buge gindinta ga teburin giya kawai ya riƙe ta kawai ya caka mai kayya kayya gidan giya ya ba shi ya ce annabi mu yana wannan rage annabi na gaje shi wallahi wai wallahi Allah ka za mu ci gare imani wa ana harun min asalin musaffa ko wasu koran mu zuma ce ta tatta gaskiya ne walahum fiha min kulli thamarat cikin gidan aljanna duk wani tsiro na ƴaƴan itatuwa na kayan marmari an tanada akwai shi gaskiya ne ga kwanciyar hankali ga jin daɗi ga nutsuwa ga walwala sannan Allah ta'ala da kanshi ya ce mu ɗan aljanna na gafarta muku shine wa maghfiratun min rabbihim ga wata irin gafara daga gurin Allah mahalicci shin wai wanda ya dace da irin wannan baiwar wanda ya dace da irin wannan ni'imar kai me ku kasan yayi samun nan gunanin yawwa
كمن هو خالد في النار زي داي داي دا وندا شي cikin wuta yake kuma zai dawoma cikin ta wasuquma an hamiman kuma za a rika sha da su ruwan zafi tafasashe idan sun sha faqaqa am ahum kayan cikin dukka za su daddace su rugurguje kawai Allah ka kiyaye ومنهم يكتسوا ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك سيتي قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا جزوا مودبو أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم ومنهم دكتكنس يا نبي الله من يستمع إليك أقوي واند سنا زوا ما إندك كي وأزن سزونا سنا سورالي سنا جن أبندك كي فدي الله. حتى إذا خرجوا من إندك هلوك تندا سكا فتوى دكا قولينك غاسفا أقوم ga wannan amma zaka ji kalu suna fadi lil lazina utul ilma wanda aka kawo ilimi aka basu ma za qala anifa wa me yake nini wai aka ce kaza ni ban gane ba me yake nini ulaika alladhina daba allahu ala qulubihim ire-iren wannan Allah ya rahe zakatansu Allah karkare zakatanmu dan tsarkin sunan Allah amin ya Allah wattaba'u ahwa'ahum suna bin soyayyen zakatansu ne kawai ko wa'azin yazo sai abin da yayi daidai yayi dadi garan shi to shi zai yarda da shi duk abin da ba ya so ko gaskiya ce aka faɗa zai ce kai haba alaji ni ba san ni ba hukumi nake ba hukumi wani ke zuwa ya dauka bana wannan da kake gani nana yawa kasa akwai irin wannan ni ba da kake gani ba alaji da hankali na da waye wata wasu abubuwan mun kuma san inda aka nufa eh ya san inda aka nufa bai kwarai kuwa ka san inda aka nufa kaga kuma inda aka nufa sai qur'ani yake ce mana wallazina watadaw zadahum hudan wa atahum taqawahum wallazina hatadaw Allah ya ce wa'annan da suka shiryu da manganar da muka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zadahum huda Allah ya ce mu kara musu shiryuwa wa atahum taqawahum Allah ya kawo jin tsoron shi ya cusa a zakatansu Allah ka mun irin wannan baiwai ka ƙara cusa tsoranka a zakatanmu Allah ka ƙara taimakon mu dan ka taimake mu mun gode ka taimake mu mun gode tsakaninmu da kai Allah sai godiya tsakaninmu da mai Ka'aba sai godiya tsakaninmu da mai Qur'ani sai godiya tsakaninmu da wanda ya turo Muhammadur Rasulullah ba abinda za mu yi sai godiya Allah ƙara mu jin tsoranka ka ba mu ikon gyara halayenmu abinda baka so Allah cire mu mu san shi a zakatanmu duk abinda kake so ayi Allah ka ba mu ikon yi sai qur'ani yake ce mana qul yanzuruna illa sa'ata an tatiyahum baghatatan faqad jaa asharaduha fa'alla lahum idha ja'atuhum ذكرهم فعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم فهل ينظرون وي متاني من سكي سوراره ني غا ابيند الله يا عمرنا ايكتا باسا غا ابيند الله يا ابري باسا ابري illa sa'ata an tatiyahum baghatatan ko ko sai kiyama ta zo a auke ko a mame sai ka ji durin kiyama kaga kawai idza sama'un shaqat idza sama'un fatarat sannan zaka dawo kana la ilaha illa allah
sannan zaka yi imani na gaskiya sannan zaka nemi ka koma gun Allah Allah ma bai yarda da kai in dai maganar kiyama ce faqad jaa ashraquha tusharruda na kiyama sun tsaya duwan sharuda na kiyama sun cika an gama kome babu sauran wani annabi da za a saki aikowa a duniya haka yake babu wani litahi da Allah zai saki aikowa a duniya in kana yarda da wannan ka yarda da wannan babu wani annabi da za a saki turowa annabi Muhammadu ne aka turo in za ka yarda ka yarda in baka yarda kuma ya rage naka gaske wastaghfir li zambika hai saurara ka ji kai fa anna lahum na wuce ko saurara ku ji Allah mai kowa mai komi yake jan hankalin bayi ita neman gafara laifukan fa anna lahum wayaya ya kasance gare su idza ja'atkum zikrahum idan yazo musu ambata wa tunatar da su da ake yi suka kangare to idan abin yazo musu alam kai sani annahu yadda lamarin yake la ilaha gabas da yamma kudu da arewa ba abun bauta da gaskiya illallahu sai dai Allah gaskiya ne wastaghfir li zanbika cigaba da neman gafara ta laifi da kurakure da ayyukan da kai munana roki abuwa gun Allah astaghfirullah subhanaka tubtu ilayka ya rabbul alamin mun tuba Allah Allah kai mu afuwa walil mu'minina wal mu'minat mu'minai maza da mata wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathawakum Allah ya san inda kuke jujjuyawa Allah ya san ina ne makomar taku malam mutalago ni na kofar sauri muna tsaya nan wurin ko kuma na iya ƙara aya ɗaya ko biyu amma daidai nan ya kamata a ce mun kwana sadaqallahu alazim abinda muka faɗi ya zamo daidai Allah ka cika mana lada wanda aka yi kure saboda karancin ilimi Allah ka yi mana gafara Allah ka yarda da mu Allah ka yarda da ibadunmu Allah ka sa mu gama da duniya lafiya matanmu da ƴaƴanmu Allah ka yi musu albarka ka albarkaci zuri'an muka sa ƙarshen mu yayi kyau fitintinu da masifofi bala'o'in da ke bayan ƙasar nan Allah ka yi maganinsu Allah ya shafa marasa lafiyar mu gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya masu lafiyar Allah ƙara amincin mu da ita ƴan kasuwan mu masu jari ga hannu ƙarami ko babba Allah ya ba da ciniki mai albarka masu neman jarin Allah shi bayar a taron nan namu kowa da damuwar su Allah ya ma kowa maganin abin da ya dame shi kowa da buƙatar sa Allah ya biya mu kowa buƙatar sa na alkhairi marasa lafiyar da muke da su gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya masu lafiyar Allah ƙara amince mu da ita ya mai qur'ani ya mai ka'aba ya gwani mai duhun dare da hasken rana kai mu alƙawalin gafara a rayuwa ta duniya ka ƙara mu imani ka ƙara mu jin tsoronka ka ba mu kariya gaba da bayan mu sannan ka ba mu kuɗi masu yawa amin ba mu kuɗi masu albarka Allah sha Allah Allah mun gode Allah ka kawo mu kuɗi masu yawa amin ya Allah malam mutala a cika da addu'a Allah sha amsa bismillahir rahmanir rahim rabbana waj'alna muslimina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا رب العالمين